Sarauniya TV, tashar al'umma. Shi so ba faɗa bane, ba rashin faɗa bane, to shi fa ba kuɗi bane, so fa ba kyau bane, kashi fa ba ado bane, ba abun gudu bane soyayya. Lallai ba faɗa bane soyayya, gashi ɓangaren Allah kare. Ye alakata na ce so tari, waɗansu na riko ne jari, kamar kuɗi suna son asiri, amma ana ta so ba tsari, shi kanshi so yana jagora, don gashi ya riƙe hannuna. In ka ta ƙauna maganar aure ce, maganar so maganar baki ce, da idanu ka ga so ƙarya ce, a cikin zuciya kan ka zauce, ka ji daɗi ya kamar ka dace, yana nan da daɗi soyayya. Shigarsa sai ka ji daɗi, in ka yi dacen samu ya fi zuma daɗi, wani yana so ya siyai ne da yawan kuɗi, ni asali na so ya zo na yawa faɗi, kai tunani domin kyakkyawan maɗi, mun yi so don alama don cikawa, ba don cutawa. Gaskiya tana da ƙarfin kore ƙarya, zuciya tana riko kuma ba ta sanya, wasu na gaba-gaba wasu na ja baya, mai farin ciki a so shi baya zarya, na ga lokaci fashi baya yin ƙarya, duba wanda ka fi so ku ba hanyar gari. Yayin da muke cikin duniyar da data ta zamo mahaɗin rayuwa, burin kowannenmu shine samun ingantacciyar data. Gabatar muku da Peplos, manhaja domin siyan data, katin waya, biyan kuɗin lantarki da dai sauransu duk a ƙarƙashin inuwa guda. Me kuke jira? Masa ku hanzarta rumbun Play Store ko App Store domin sauke manhajar tare da yin rajista, sannan ku ci moriyar kamasho a duk mutum ɗaya da kuka gayyata domin fara amfani da manhajar. Tuna da sunan Peplos, fara amfani da manhajar a yau. Sarauniya TV, tashar al'umma.